Zaman Abulla a gidan nan ya ƙare, aurenka da ita yanzu babu. Mutane na tuwon fefe cikin akuci ruwa ta sha sun aure shi don damarsa da wadatarsa a kwana a tashi jarabtar ubangiji ta sauka a kansa karkashi mai yauki maganin saniya mai taurin kayi yawa maganin tattabara mai kwaɗayin dawa tushiyar lalle maganin rikicin manoma biyu a lokacin da gafiya ta babbarma tana nishi da kyar da an ce mata koma takan ce kai haihuwa ɗaya horon mai jego tashi kifta ta man daga ɗaki. Bawan Allah karka cika. Ka
tunkwal bin iya daga dukan bushe mun yi aure ran suka ce daukar nauyin dalaba gammo sai an shirya daukar nauyin shirin daukaka sai abubakar as mai kwai sai ka so kake samun sauran kuɗi a sauran sa'anninka dage da biyayyar iyayenka za ka samu daukaka a duniya shirye shirin murjani na kwarai sai ka shirya shirye shirin daukaka sai kawo muhammad kamfa masu faɗakarwa da yaren hausa sun yi gogayyar kwakwalwa wajen isar da sako ga ma'abota kallo kabir na kongo malami a gida malami a waje malami a kaniwood hajara usman zababbiyar uwa furuci daga masu kallo ibrahim mai shinku fika bacci da kushewa fitacciyar kamala sai a hankali amina garba uwa ne ba da mama zainab domar wahainiyar jaruma mai launi da yawa baban lahayatu tarwada mai kazar-kazar a filin daga sadiya muhammad filmin addu'ar tsakar gida kin fi karfin gari shu'aibu lawal maza bisa kan kuma farautan gangan ku bar masa zoma rashida adam barewar jaruma mai gudu kin tsara takun yan baya shi wasan kano gwarzo a dawa fashi tsoron harbin kunama saratu gidado gizo-gizo mai yatsu da yawa kuma digayya hana wasa daɗi musa mai sana'a sasa a gonar auduga ko ba sa so samir ahmad nesa mai sa kozo shiru ko bai niyya ba maryam bus ambaliya mai gaba da mai wasa da komarsa lubabatu madaki wasasshen baki mai tsumayen magana hafsatu sharaɗa kowa ya bi jiya da yau duk an yarda asma'u sani tsuntsun bishiyar giginya sai kallon kin gagarwa da ɗaukaka wannan shiri mai ma'ana da natija ya samu gudanuwa ne daga bangaren daraktan da ba a kalla a yi tsaki a shirin na 10 mata uku a turaka ɗaya sun ɗauki ganwo da hannunsu sun ɗaura a kansu kwangirin zunubin da ke kansu suke min tallafin siya to ko kyauta ne na yaji Allah ya ɗaukaka don ya ɗaukaka a nemi ɗaukaka ya ɗaukaka